A'udhu billahi minash shaitanir bismillahir rahmanir rahim. To, kun sani dai 'yan cakire kullum bayani na ba gusa nake ba, ina nan ga bayani kanku ba bari zane ba dai kullum ku tunanin ku dai ai abu ya zo wuce kwana ɗaya kwana biyu dai kullum tunanin ku kenan. Kuma lalle dai ni dai tunanina dai wannan abun dai tare da izinin Allah dai ba abu ne wanda za a yi ya zama ɗan gajere ba, za a yi abu yayi tsawo zashi iya yadda kowa baya tunani. Saboda ku dai gurin ku dai mutum duk yadda aka inda ya ɗara ku kuma shi wulaƙance ku wulaƙanta shi idan ki zaman wulaƙanci gaban ku. Duka dai abin tunanin ku dai abin da kuka sa gaba kenan. Yawwa. To, ni dai ba na ce ba za a yi haka ɗin ba, za a yi haka ɗin amma sai dai a diba waɗanda ba su sani ba a yi a musu. Kuma daman duk asali abin da ya kawo haka son kai. Son kai shi ya kawo haka nan. Mutum ya taso ya nuna yana son ɗan shi, yana son matar shi, yana son komi nashi da yake so abin da ba shi hana shi ba son shi yake ba. Ai duk abin da ya kai ku ga haka kenan. To, ko kuma tunanin ku kuna ganin ku goburawa ne duk wannan wajen ma akasarin shi sarakin duk da kuke gani duk naku ne, duk wasu kuma sarakin suna dawowa masu garuruwa baya ko masu garuruwan kuma da duk gobura ne irin ku. Kuna ganin kamar ku ke mulki da ku ta halin ƙaƙa. Komi aka yi dai sai kun sha ku ne gaba, komi aka yi ku ne gaba. Abin da kuke tunani kenan. To wannan abin da kuke tunani ba haka yake ba. Ba haka yake ba. Balle ku da yanga gobura irin na cakire wanda ainihin duk aka watso ku daga Magga kuma nan mu ne da 'yan asalin cakire mu muka yi ƙoƙari muka ba ku wajen zama muka ce ku zauna. To daga baya dai daga abin da ya kasance. To, ni abin da ke gani ne kamar dai cikin cakire yanzu wallahi ko addini ne wanga da yake ce wallahi daga baba gobiri sallah dai wannan malaman dai na cakire ko wannan gobura na cakire wanda ake kiransu dai malamai gobura na cakire ko wallahi daga biye sallah ko wallahi ƙara mutum ya kafirta. Allah ƙara kafar addini. Saboda duk akasari da ke ganin malaman cakire kace duk mazanata ne. Kwamfam in mutum za ya hoyi cewa ya yi ya ce gare ne ya. Duk akasarin su mazanata ne wallahi daga bi malamai wanga dai na cakire ka bi su addini ko wallahi ƙara kafirta gaba ɗaya kwata-kwata kafar addini. Dan magana gaskiya ba gobiri ba addini. Saboda mutane ne masu hassada da son kai kuma matsalar da aka samu sosai duk akasari mutanen na wajen sauran ƙabilu da ke gani sun riga sun kassade sun ba ku gaba sun ba ku baya sun bar ku kuna mulki kuma mulkin ku ba wani abu ne ba zina ce kuke karewa. Kullum ba abun da kuka sa gaba yadda za ku kare zina haka ne kuke kurari. To mu dai tare da izinin Allah duk wanga abubuwan mun riga mun san su. Mun san su. To, abin da za a yi yanzu sai ku san dabarar za ku ɗauka. Ni dai magana ɗan tawaye wallahi ku rubuta ɗan tawaye ana magana wai 100% ku a ni 1000% ne ɗan tawayen ku 1000% ko kuma in ce muku miliyan 50 ma ɗan tawayen ku ne ni. Dan ni wallahi ba na san ku. Wallahi ba na san ku. Ku ce kun yi wallahi ba na san ku in kun yi ku 100,000 duk inda wani bagobiri yake ni dai wajena ku Allah ya tsine mai albarka. Dan wallahi abin da ke faɗa maka ma nuna muku magana gaskiya. Gobara wajena ku wallahi san alade ya fi gobara wurina. Kuma in kuka yi ana faɗin ainihin Isra'ilawa na Niger, Isra'ila na Niger gobara su ne. Gobara Niger su ne to Isra'ila Yahudawan dai Niger kawai. Yahudawan Niger gobarawa. Kuma wannan magana ina faɗinta da babban murya kun sani ba sai an yi wani tambaba ba. Kun san ni, kun san gidanmu kuma kun san ko wane ne. Saboda wagga duniyar da ke ganin ka duniya ta Allah nan wallahi da ka yi haƙuri mutum ya wulaƙanta ka ƙara baka da rai. Mu da maganar da ya tamu daman guda biyu ce. Mu ko mai nasara ko mai shahada duk ɗaya dama haka ne muke. Ƙarya ce mutumin da yake mazinaci ne duk mutumin da ga yana ƙara zina ko uban wane ne ka ga yana ƙara zina to yana 'yanta.
duk wanda ka ga yana kare zina ya ce a'a dan an yi zina ko an yi irin wannan abubuwan akwai matsala, to ƙarya ce. Kuma yadda ɗan maimai ya kwance da uwarshi haka haƙurin shi ma ya kwance da uwarshi. Yadda Abubakar ya kwance da uwarshi haka haƙurin ya kwance da uwarshi. Yadda Isa Gaya ya kwance da uwarshi haka haƙuri ya kwance da uwarshi. Yadda Garba ɗan Gembele ya kwance da uwarshi haka haƙuri ya kwance da uwarshi. Ku jiya da kyau da ku niki. Kuma wannan ku bar wani tambaba ku dibi wai a'a ni kuna ganin kamar yau da gobe kuna ganin wata maslaha za ku samu da tsakanin da ku ba maslaha. Ba maslaha da kuka gina ci ban yarda din nan ba. Wallahi ban yarda ba. Kuma maganar wulaƙanci ni kan kai na san maganganun da nake in yi aza kan media ba masu kyau ne amma kuma sai na yi. Wanda sai a duniya dai na wurin ka kamo tun da ka Jakarta har ka je South Africa ba wanda ya sai hana ga magana. Daga farkon duniya yamma haka je ƙarshen duniya gabas ba wanda ya sai hana. Kuma in akwai wanda ya sai hana ina son gani shi. Ko wane ne wanga abun an riga an yawo shi kuma za a yi. Da ku ɗiyan banza haifar banza wanda Allah ya cine masa albarka hasidin iza hasada. Yan ƙungiya ai sunan ku hasidin iza hasada. Mu inda hiyayya tsakaninmu da mutane hiyayya ƙwarai ke da ku. Ko mu hiyayya ba mu kawo ta ba Allah shi kawo hiyayya. Duk abun da ka gani Allah shi ne ke kawo shi. Ka taɓa tunanin ka ga mutum ya yi ka ce a'a shi dubara ce ƙarya ne. Duk wanda yake Allah ne ya kawo hiyayya. Tsakaninka da mutum Allah ke kawo hiyayya. Ƙarya mutum yake ce kawo hiyayya ya san dubarar za ya gyara kanshi ya ƙarya ne. In ka ga mutum ya ɓaci Allah ne ƙaddara ai haka. Hakika akwai ceto. Mutum ne duk mutum da yake shekara 17 daga wannan wurin ne ko ya gyaru ko zama lalatacce daga bakin nan ne. Daga bakin nan ne ko wane ne. To ko da ka taso ubanka ba yanzu mutum ko da tashi ya saki gaya ne uban shi ta ina zai zama mutumin kirki. Mutum ya taso da ya saki dan maimai shi ne uban shi ta ina zai zama ɗan kirki. Kenan kaga ba za zama ɗan kirki ba. To wannan da ku niki gobarawa ku tabbata. Dan magana ɗan tawayen ku ne ɗan tawayen ku ne. Bayiwa mutum kwata-kwata ba asali ba dalili ba komi ba gaira ba sabai dan yana ganin wai yan iska sun dangin shi suna zuwa suna mulki zure na mutane hankali ana zaluntar mutane waɗanda bayan Allah ba su ci ba su sha ba su sa ba gaba ba baya ku zo ku yi takura musu kan banza ka wuhi. To mu dai tana ta gama da ku za ku gane ku da su a kuki. Tunda hatta gama mu da ku dai kuna ganin dai abin yana yiwuwa ko to yi za a yi. Mutum baya zuwa nuna maka waye mutum ya nuna maka kai tsoro ke gare ka shi ne namiji wai zo zalunce ka kuma ya koma yana zama cikin duniya ya fanta ma ya yawon shi duk inda yake so ka haga shi kenan ya yawo shi ne namiji kai ne mace ƙarya kuke yi. Wallahi ƙarya kuke yawo dai ni na imanin da sai ya gagara mutum. Kuma in mutum na gardama yadda na hodi a ɗauki mataki gare ni wanda isa ya ɗauki mataki gare ni na san ba ya ɗauka mataki ta gare ni ba kowane ne kai. Yawwa kun ji abubuwan da na hodi dangance da gobara kuma daman cakiren kana faɗan mutanen banza da ka zo gobaran cakire ka tsaya dan sun yi kowa zama mutanen banza kuma wallahi duk wanda ke biyan malamai wannan na cakire dai ko wannan malamai na cakire gobara nan malamai na cakire wala bai da addini in ma ka san ka addini su kake ka canza bai yi ba ka ce gare ni kai giya. Kai wani tambaba ka ce gare ni kai giya bai yi ba ku yi ku canza saboda yan iska ne daga cikin su nan duk wanda ga oshi ba buri yake ba. To ta ina zaka yi aiki da wanga abu. Assalamu alaikum.